Dan ladi. Ke. To wai ni Ki bi da hankali ke zan ci uwari. Allah zan ci uwari. Ki bi da hankali mana ha? To ka taho mana. Ni wallahi tallahi na Allah sai in daina zuwa baran nan. To ni baba idan ka daina zuwa da ni ma ba na huta ba dama so nake. Oh, ni yake ma haka? Allah in ban tsine miki ba shege niki. Wallahi sai in tsine miki bu duniya. Ai da kan uwa ko. Ai babu tsakani da Allah a ce kamata a ce wai ni ce wai in jagora. To ni da uwarki ina ganin ki ne. Ina ganin ki ne. To me ne ina ganin ki ne. Ganin ki nake da zan gane ki ya kike. Ke da Allah in zaki kai ni bara ki kai ni bara. Ke ina kike kai ni? Ba dai kwata za ki jefa ni ba ko? Ke ya aka yi na ga mun tsaya waje daya. Ke ke ba ki magana ba ne? To baba ka taho. Yau baba. Bari in dan je ga kawata ba in mata magana. Kawaki. Ina take? Tana ina ke? Ina kike? Na wuni. Na gajiya. Ha baba dan Allah ya sa kawata ka tsugunna mata sanan ka zuban min da mutunci na bace maka kawata. Na daga miki mutunci yarinya. Na daga miki mutunci. Tana ina ke ina kike? Baba gani. Ya aka yi mai sunanki? Wallahi. To baba dan Allah menene naka na tambaya ka tsaya bari in zo. Tsaya ne bari in zo. To shikenan kan kuma na bince ni. Ke kake gudu. Kake gudu. Kina ina? Na kawata ki. Baba ka faɗi. Ka tsaya waje daya. Wai kawata ki ne ina son mu yi magana da ita. Ki ya iyayenki? Suna lafiya. Kina dai bin su sau da kafa ko? Insha Allah. To ke kuma ki shigo mana ba kun gaisa ba dai tunda ko ga kun gaisa da shi shikenan. Ya yake mun haka muna gaisawa ne fa. Ke. Baba na ne shi fa. To me kake gani bane? Ke ta Ladi. Ina kike? Dakata. Ta Ladi. Dan Allah baba kai shigo. To Ka bari mu gama magana. na yi shiru. Ya za a yi baba wai tsagani da Allah ka dinga zuban min da mutunci. Na daga miki mutunci. Ya magana Buzuwa. Kina ji buzuwa? Ha baba. Ya iyayenki? Wallahi lafiya. Ya babanki? Mamanki na nan lafiya? Wallahi. Ya kai. Ke buzuwa ne ko bazawara? Na gani wallahi ta muryanki na gane. Wallahi amma baba din girman Allah wai menene na ga na tambaya wai na yi shiru. Ya akwai wanda yake nima ne koko? A'a baba. Babu. To shike. Me kike wani saurin ce mai a'a? Me nufin ki? To wai daga tambaya? To ya tambaye ki me na ki kun gaisa ki shiru mana haka. Ladi. Fara ce ko Ana baka? son irin wannan. Ke ta Ladi. Fara ce ko baka? Kan dama ce ko siririya? Baka ce katuwa baba. Baka. Katuwa ma kuwa. Daidai kenan dan bala'i. Daidai kenan. A kin san matsalar da na samu lokacin da na aure Ladi mamanki. Siririya fuska na aure ta. Wallahi tallahi. Har yanzu tana nan kamar tsinken kada miya. Ke buzuwa kike gowaye? Ya za a yi? Ina ciki fa. Wallahi ina cikin tsandin. Sai dai ni makaho ne wallahi ba. Girman Allah ki gaya mai ba kyayi. Wani irin ya zai yana miki magana kina wani amsa ko baki san matsayin shi a waje ba na bane. Ubana ne ba wana ba. Ladi. Ki dena. Ubana. Ina take dan ubanta. Ina kike? Tana ina dan Ladi. Tana ina. Dan uwan. Ya. Kai. Ya kai. Dan Ladi. Kai gida ba kai ne gida. Dala ki ne maka kai ni gida. Ina kike? Wayo. Me yasa da dake ta? Buzuwa. Wayo, wai na mata. Buzuwa. Kike na. Buzuwa. Wayo. Allah. Baba. To ai ba ni kada ka ba. Wai da daga. San kada ka buzuwa. Kina ina to ke? Zo mu tafi gida da Allah. Yanzu nan ko baba ka gama zagi na har mama ta sai daga kira. Wallahi na daina ki taimaka ki ni gida. Wallahi kika ga wannan annan sace da za a yi kidnapping za a yi. Ni wallahi baba in na kai ka gida kawai mama na zan taimaka ma amma ba da. Nagode. Sai an yi wa buzuwa. Buzuwa sai an yi wa.